Daga cikin irin waɗannan wasannin na rana ta biyu, akwai guda biyu shahararru da suka keɓanta da jarumta, wato wasan kokawa da kuma na dambe. Kokawar ta gudana a gaban manyan baƙin da aka gayyata, daga cikinsu har da ministan yaɗa labarai da al'adu na gwamnatin Najeriya. Ga dai yadda wasan ya gudana. Lallai kayan da na yi ya fi yawa, saboda kayan da na yi dai yanzu haka ina iya ce ya kusa da 100, ko ba gaskiya ba. Kuma kayukan da an kamun in an lissa dai ina iya samu 10 da an kamun, wanda dai yake cikin kaina. Amma ni dai abin da na yi na san dai ina iya cin madari. To gaskiya ni dai labon nan zo tun Argungun shekara 13 kenan. Labon da na zo fushin dan Argungun sai wannan lokacin, saboda fushin dan Argungun din ma ya dade ba a yi shi ba. To wannan karan ne muka samu dama halatta muka ce to wannan bikin da za a yi ba za a yi shi ba mu ba, dole da mu za a yi shi. Gaskiya ban taba suma da wani, kuma babu wanda na taba kada ya ji wani rauni da ya hana su wasa. Na so in dauko shi haka nan ne, amma saboda wasanmu ne ya zo da haka nan. Saboda akwai wani lokacin da kai da kanka tunanin da kai in ba ka ga mutum ya riga ya kai kasa ne, ba ka iya sace jiki ka nuna kaman abin ta isa haka nan, sai ka ga mutum ya kai kasa. Dan shine wannan, saboda daukan da mutum za ka yi ma dan uwanka ba dole ne ba sai ya je haka nan. Kenan ka dauka da yawa ko ya rage karhi dole zai kai kasa, amma ka yi sannu da ya sa karhi kadan zai iya kuce, amma ka nuna karhinka yana yiwa sai abin da zai rage dai sai ya karaso kasa, sai ka cimma abin da kace. To abin da ya burge na da biki wannan na al'adu ne, kuma inda al'adu suke mu kuma inda al'adu suke namu na gargajiya muna wurin. Abin da ya kawo ni kenan, saboda dole in zo in ga al'adu, kuma ni ma in bada gudunmuwa ta 100% a kan wannan Fishing Festival wanda za a yi. Wannan kukuwa dan an riga an ce mutum ya kai shekara 8 yana yi shi ko 7, a kamata ya samu wani ilimi ciki, duk kuskuren da akwai ciki tun da shekaru da idan yawa haka nan za ka gane gabanka ko ba kai kace yi ba, kaga wani da ya yi ga kuskuren da ya yi da ya sa an ka nuna kaman kayan da ya yi bai yi ba. Kenan abin ta yi yawa, dole za ka samu nasuwa ka gyara kwamban ka haka.